Amsar soyayya yake ne, ciwon soyayya yake ne. Amsar so guri na furta shi da nauyi-nauyi, kan a faɗe shi dole dogon nazari yake yi. Duka mai so da gaske kaka tsantsan yake yi, in so ya shige ka komai ya bida kana yi. Wanda ya ce da kai yana son ka abin da nauyi, in ka guje shi zuciya za ta shige bulayi. Kalmar bani san ka bulala gun masoyi, wai zafi gare ta gindinta akwai kaiwai. In ta bige ka take nan za ka ji kayi nauyi, za ta rikirkita ka zafi ya haɗe da sanyi. Kalmar bani san ka ketar wata zuciyoyi, a sanadinta wasu masu rasa dukiyoyi. Ciwon sowa zuci san bai san magani ba, ba ciwon ciki ba ne ba na malaria ba, ba typhoid ba ne mashi ba ciwon jiki ba, ba olsa ba ne ba ciwon kankare ba, ba sikila ba ne ba ciwon asma ba. Cutar so yana da launi yanzu a duba, mai rikitar da ɗan adam yaro ko kuma ba, sannan shi da cutuka san ba su yi kama ba. Kuma me ka sha ba za ya yi maka magani ba, an sha yin gwajinsa amma ba a yi gani ba. So in ya shige ka san bai san tausayi ba, sirri ne na zuciya wanda ba zai gani ba. So kenan so yakan taka dukan mataki, dan san juriya ta kansa ya zamo sadauki. So shuka yawan kulawa sunansa taki, in ba ɗaya dole ɗaya ba shawa mataki. Mai haƙuri da juriya shi zai samu sauki, a cikin so ana buƙatar mai karaki. Sannan so yana buƙatar birji na baki, mai ma'ana da nuna soyayya babu birki. Banga abin da ya fi so ɗaukar hankali ba, bai rufe laifuka a neman ka ba ka gani ba. Inda Jamil a so ka naunai ni ba jiyan ba, ba zan yo sake ya ɗauke ni ya yada ni ba.